Yau ma dai za a ci gaba da turmi na biyu a zagayen 'yan sha shida a Champions League. Tun da yammaci za a fara karawar tsakanin Barcelona da Newcastle United a filin wasa na Camp Nou. A karawar farko a Ingila sun tashi kunnen doki 1-1 a filin wasa na St. James Park. Yayin da a cikin rukuni Barcelona ta yi nasara akan Newcastle da ci 2-1 a Ingilan. Sauran wasan da za a yi ta taɓurza a daren yau Laraba tsakanin Bayern Munich da Atalanta a filin wasa na Arena da ke Jamus. A fafatawan farko a Italiya, Bayern Munich ta je ta ragargaji Atalanta da ci 6-1. Da wasa tsakanin Liverpool da Galatasaray a filin wasa na Anfield. A gumurzun farko Galatasaray ta yi nasara akan Liverpool a Turkiya da ci 1 mai ban haushi. Sai wasan da zai ɗan karan zafi tsakanin Tottenham da Atlantico Madrid a filin wasa na London Stadium da ke Ingila, inda a karawan farko Atlantico Madrid ta ɗura 5-2 a ragan Tottenham a Sifaniya. Wasu daga cikin sakamakon wasannin da aka buga a jiya Talata na 'yan sha shida a Champions League. Safotin CP ta mai da biki tare da lallasa Bodo ta Norway da ci 5-1 a mintuna 120. Inda jimlan kwallaye 5-3 kenan gida da waje. Arsenal ta doke Bayer Leverkusen da ci 2-0 a Emirates, inda jimlan kwallaye 3-1 kenan gida da waje. Chelsea ta sha kashi a hannun Paris Saint-Germain da ci 3-1 a filin wasa na Stamford Bridge, inda jimlan kwallaye 8-2 kenan Paris Saint-Germain ta ragargaji Chelsea. Da wasan da Manchester City ta yi rashin nasara a hannun Real Madrid da ci 2-1 Etihad, inda wasan ya zo wa Real Madrid cikin ruwan sanyi kuma jimlan kwallaye 5-1 kenan gida da waje. Yayin da yanzu haka kungiyoyin da ke wakiltar Ingila har guda 6 a zagayen 'yan sha shida, Manchester City da Chelsea sun yi wa Jarrod a gasar. Arsenal ce kadai ta samu kai bantanta zuwa zagayen 'yan 8 wato quarter final kai tsaye. Sunana kamar Bashir Kabir Zubairu. Duba ga yanayin da wasanni yake kasancewa nan gurin ka kalla yanayin kokarin da kungiyar Barcelona take da shi a gidanta, ba ta da record din losing a gidansu, saboda haka alamu sun fi nuna cewa Barcelona za su samu nasara akan Newcastle, sannan kuma Liverpool za su iya tsallake rijiya da baya duk da sun samu rashin nasara a wasan su na farko. In ka ɗauki maganan Tottenham, kwallo 5 yanzu haka suna neman kwallo 3. Yanayin yadda Atletico suke wasa zai yi ma Tottenham wahala akan cewa su irin kokarin da Sporting Lisbon suka yi jiya. Sporting Lisbon sun yi losing 3-0 amma kuma sai gashi sun samu kwallo 5, saboda gaskiya alamu ya fi nuna cewa a cikin tumatuman Ingila Liverpool su ne za su iya tsallakewa a wannan karo. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.